So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan. Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna. Abinda bamu yi bane gogo da muke yin sa yanzu. A bar mu huta mu abin da ranmu yake so. Ejen so kini kan fún yín bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kwa wa ma show wa nbe. Tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú. Ayé wa là ń jẹ báyìí. Hajiya gogo to yanzu da kin hana gaba kin hana baya yanzu mu kuma muna so mu yi gaba mu yi baya. Godangana ni ce Hajja Gana mai son duniya gogo. Tsafi, dabu, surkulle, jifa, zuwa wajen boka. Wannan duk wani abu ne kwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin da shi da wanda bai taɓa kallon gaba zai sallah ba ko wasu dai ubansu da. Ko da musulmi ne yana yin sallah? What? I want you to forget about Jarma. To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa. You are a wicked soul. Shigo an yanzu kuma you're telling me. See the way you abuse me. Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai. Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana. Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani. He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you? You two shut up. But mom, this is between me and my fiance, for God's sake. I am your mother, and I will forever be your mother. Wannan wani irin abu ne mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi amma ku rinka yin hayaniya ai ta surutu ana masifa. Saurara kayan da aka je aka aro mu za a ga irin wannan abun ni da ba inda bana zuwa biki an saba hada kai da ni ana karbo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar. Ke dakata. Kinga kada in hasala kitchen batsa. Get out of my sight. You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry. And she even told me she was your wife. So why are you lying? No, ba da ke nake ba. Ake duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi. Wani bai zage ni. Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai kai. Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Ta sanya zinare, tana musu bobo, ta fi su gayu ne. Did you just call me? Pepe dem gang, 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 pepe dem gang. Zan rike ki amana kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya. Ai ni ma za ka yi min biyayya. Ko dan shekaru ma tashi ka ɗebo min ruwa. Tashi ka ɗebo min ruwa. Me bene ke a cikin ɗakin? Aure na yake mai gidana ne. Ina taya ka murna domin ka aure karo. Ko abun kunya gaba muka ba shi ba. Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji. Read my lips. Okay. I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I know they hear war. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad. Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku Wani irin da ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa. This company belongs to my father. I call the shot bastard. Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo tun da shi kaɗai ne namiji a gidan. Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba. Idan na yadda Allah ubangiji ya daure ina wallahi sai da yazo. Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.
ilaha illallah Muhammadu